wannan ci gaba ne ko kuma ci baya ne a Najeriya ina ake so talaka ya sa shi a Najeriya mu ai gari mai ya tashi daga 530 inda muke complain ya koma 617 kuma babban abin takeicin shine yanzu gwamnatin ba bola Ahmad tinibu ko kuma NNPC babu yadda za su iya yi game da wannan tashin kuɗin ma'ana za a iya tashi wa shagari a ganshi a 700 kuma babu yadda za su kuma sannan bugu da kai lalacewar takai Najeriya ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur a Africa yanzu magana da nake gaya muku a satin nan an fara shigo da man fetur da ƙasar wace zuwa Najeriya mu da ya kamata a siya a fitar da shi a yanzu siyo ake a shigo da shi You know the market realities, and this is really what it's about. This is meaning of getting sure, making sure that the market regulates itself, so that the prices will go up, and sometimes they will come down. Da kunna hukunci ya ce wani lokacin kudin ya kasa wani lokacin ya sama mun san yadda farashin abubuwa ke tashi a Najeriya ko kudin mota ne ya tashi a Najeriya baya sakowa wasu ƴan Najeriyan ko suna can suna yin bring back Buhari wato a da musu da babu Buhari domin lokacin shi 197 ne amma daga saukar shi ya koma 617 magana ta gaskiya wasu ƴan Najeriyan suna ganin cewa ya kamata a zama da babu Bola Ahmad Tinibu a gaya masa gaskiya domin babban ci baya shine wai a cire kasar Najeriya za a dinga shigo da man fetur da kasar waje mata ya ce da aka daina biyan tallafin kudin da ya sauro a gina wa ƴan Najeriya matatan man fetur da zaman tora cewa manya fara isa su kafin masu cewa su je su siyo su da kasar waje wasu kuwa na ganin da cewa ya kamata a ce babu Bola Ahmad Tinibu ya duba talakawan Najeriya sannan ya kara wa ma'aikata albashi sannan ya san madakin da zai dauka akan tsada abubuwa da suke haihawa idan ba haka ba gaskiya da sake shin wace irin shawara zaka tura babu Bola Ahmad Tinibu a halin yanzu Allah sa mu dace